tallahi da gari ya mun zai haka yau kan duk auren na samu ko kishe kai ga wani ya sake walli wani ga waya can kwana ma ya kai za ina sa babu kowa wurin Hey! What's going on here? Things say they wise. Subhanallah. Wallahi an kai. Daman an kawo ta ne za a samu caji. An kawo ta? An kawo ta. Nefa!